Masu kallon mu barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma. Dan wasan gaba na Real Madrid, Rodrigo, ya yi imanin cewa matashin dan wasan gaba Endrich zai buƙaci tsawon lokaci kafin ya daidaita kansa idan ya dawo filin wasa na Real Madrid a wannan kaka. Tauraron dan wasan na Palmares zai koma Real Madrid ne kan euro miliyan 72 idan ya cika shekara 18 a watan Yulin shekarar 2024. Rodrigo, wanda ya koma Real Madrid daga Santos kan euro miliyan 45 a shekarar 2019 lokacin da ya shiga shekara 18, ya ce dan wasa Endrich yana da inganci da yawa, amma abu ne na al'ada idan dan wasa ya zo kungiya ya jira kafin ya fara buga wasa a matakin farko. Ba kowane dan wasa ne zai zo ya fara wasa nan da nan ba. Mutane suna tsammanin cewa zai taka leda idan ya zo kungiyar da ya zira kwallaye, amma shi matashi ne sosai, babu wani laifi idan ya shiga cikin tawagar farko ta Real Madrid da wuri akan lokaci, a cewar Rodrigo. Kungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta kammala ɗaukar shirya takardun siyan dan wasan gaba Troy Savio, a cewar Fabrizio Romano. Labarin da ya bayyana cewa dan wasan mai shekaru 19 zai koma Manchester City a lokacin kaka tare da dan wasan gaba shine kan yarjejeniyar farko da za a kammala a gasar Premier kafin kaka mai zuwa. Matashin da ya taka rawar gani a tsawon zamansa aro a kungiyar Girona a kakar wasa ta bana, inda ya zira kwallaye 7 tare da taimakawa a ci 7 a dukkan wasanni a kungiyar Tasmania da ya buga. Kungiyar kwallon kafa ta Chelsea da Arsenal na iya neman dan wasan gaban Inter Milan Lautaro Martinez. An rawaito cewa Inter Milan tana matukar buƙatar sabunta kwantiragin dan wasan mai shekaru 26. Duk da haka, Chelsea da Arsenal na sa ido kan lamarin kafin kaka. Martinez ya haskaka sosai a kakar wasa ta bana a Inter Milan, inda ya zira kwallaye 23 a dukkan gasa. Ƙungiyoyi da dama suna sa ido kan ɗan wasan tsakiya na Lille Angel Gomez gabanin kasuwar musayar 'yan wasa a kaka. Ɗan jarida Romano ya rawaito cewa ɗan wasan mai shekaru 23 tsohon ɗan wasan tsakiya na Manchester United ya taka rawar gani a Faransa kakar wasa ta bana, inda ya taimaka aka zira kwallaye 5 a wasanni 21 da suka buga a gasar Ligue 1. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na sha'awar ɗan wasan tsakiyar Stuttgart, Raul Pola, ɗan wasan mai shekaru 20. Ƙungiyoyi da dama a Turai sun keɓe shi a matsayin ɗan wasa da yake da kyakkyawar makowa, inda rahoton ya nuna cewa Barcelona tare da ƙungiyoyin Premier da sauran ƙungiyoyi a Jamus suna sha'awar zawarcin matashin ɗan wasan. Shi ko ɗan wasa Goncalo Ramos zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Ɗan wasan gaba na Paris Saint-Germain Goncalo Ramos na iya barin ƙungiyar a kaka, a cewar jaridar Faransa. Goncalo Ramos da shekaru 22, wanda ke zaman aro a Benfica na dindindin tun a watan Nuwamba shekarar 2023 kan farashin euro miliyan 65, kuma yana da kwallaye 7 a wasanni 25 da ya buga a dukkan gasa a wannan kaka, baya son komawa ƙungiyarsa ta PSG. Dan wasan na Portugal ya yi fama da rashin sa shi da koci Luis Enrique ke yi a PSG. Dan wasan yana neman a sayar da shi cikin sauri, inda a baya aka danganta shi da kungiyar kwallon kafa ta Manchester United da Newcastle United. Ita ma kungiyar kwallon kafa ta Juventus ta sanya dan wasan tsakiya na Atlanta, Thiago Commenas, a matsayin wanda take so ta dauka a kaka. Commenas da shekara 25 shine dan wasan tsakiya na biyu da ya fi cin kwallaye a gasar Serie A ta bana, kuma yana da kwantiragi har zuwa shekarar 2027. A baya dan wasan na tsakiyar Netherlands ya ja hankalin Newcastle United da Liverpool da kuma Manchester United. Tsohon dan wasan kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid James Rodriguez ya nemi ya ci gaba da zama a sabon kungiyarsa ta Sao Paulo makonni 2 kacal bayan ya buƙaci a soke kwantiraginsa. Dan wasan tsakiya na Colombia ya buga wasanni 14 kacal tun lokacin da ya koma kungiyar ta Brazil a matsayin wanda ba shi da wakili a watan Agusta. James, mai shekara 32, ya gana da shugabannin kungiyar ta Sao Paulo kwanan nan domin cimma wata yarjejeniya ta soke kwantiraginsa har zuwa ranar 30 ga watan Yuni ta shekarar 2025. Duk da haka, tsohon dan wasan na Real Madrid ya sake nazari kan ci gaba da zama a kungiyar tasa ta Sao Paulo. Manchester United ko da Arsenal da Paris Saint-Germain suna shirye-shiryen shiga neman dan wasan gaban Bayern Munich, Matthias Tel. An alakanta dan wasan mai shekaru 18 da barin kungiyar ta Bayern Munich bayan da ya yi kokarin samun damar buga wasa akai-akai.